Assalamu alaikum jama'a. Wai kuwa kun san akwai wata makaranta wadda ake kira Institute of Islamic Calligraphy and Geometric Design wadda take a unguwar Kabari. Wannan makaranta ta yi fice wajen ƙirƙira, zayyana da fasaha na asalin gargajiyar Hausa. Wannan makaranta tana nan a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ga masu so su je su kashe kwarkwatar irin su a wannan makaranta, dama ta su ce. Wannan makaranta tana koyar da fannoni daban-daban a ɓangaren sana'ar zane-zane, ƙirƙira da fasaha. Kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da wannan makaranta take koyarwa daga bakin mashahurin malamin da yake koyar da wannan sana'o'i, wato Sharu Mustapha Mu'azu Kabari. Assalamu alaikum jama'a, sunana Alhaji Malam Mustapha Sharu Mu'azu Kabari, darakta na wannan makaranta wacce ake kira Institute of Islamic Calligraphy and Geometric Designs a ƙarƙashin jagorancin Professor Abdallah Uba Adamu. Muna wa al'umma barka da sallah da fatan an yi ibada lafiya. A madadin shugabanni da kuma ɗalibai da wannan makaranta, muna sanar da dukkan wanda yake buƙatar zuwa koyon dukkan wani fanni na ayyuka na zane-zane na calligraphy, geometric da kuma sauran painting, graphic, leather work, mural, engraving, pen da dukkan wani nau'i dai da kake buƙatar za ka koya na ayyukan zane-zane. Ga makaranta tana jiranka kuma muna saurare, saboda haka duk wanda yake buƙatar halartar makaranta domin ya koyi dukkan irin sana'ar da yake so, to ya hanzarta zuwa ainihin cibiyar ofishin babban jagora chairman board of trustee Professor Abdallah Uba Adamu. A je ofis ɗinsa gidan Dabino, za a sami registration domin samun halartar wannan makaranta. Wannan makaranta tana koyar da darasi Asabar, Lahadi, sau biyu kenan a sati, wanda part-time ne ake yi, ba kowane lokaci bane, kafin kuma mu shigo kowane lokaci a ci gaba da dukkan aikace-aikacen ɗaukar darasi a ranakun baki. Kamar daga wani lokaci zuwa wani lokaci, misali ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa ake tashi? Muna fara darasin karatu ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2, awa biyu kenan. Kamar su waye da waye za su iya zuwa wannan makaranta su koyi wannan ilimi? Dukkan waɗanda suke da buƙata da sha'awar son su dogara da kansu akan abin da ya shafi harkar zane-zane kowane ɓangare, to za su iya zuwa su zo su nemi form su registration domin su samu su koyi dukkan fannin da suke so da kuma suke sha'awa. Ana ba da wannan darasi Asabar, Lahadi, kuma duk wanda yake da buƙata, aiki ne sai wanda yake da buƙatarsa, ba a tilasta shi. Aiki ne na sha'awa, na buƙata, na ƙwarewa kuma na gogewa domin a dogara da kai. Saboda haka muna sanar da kowane mutum, kana makaranta ne, baka makaranta, ɗan kasuwa ne, a mutan gida ne, manya da yara, duk wanda yake dai da sha'awa ina son ya dogara da kansa akan wani abu na sana'a akan harkar zane, to yana da damar da zai zo gabatar da kansa a wannan makaranta, kuma ta sahale masa lokacin da zai dinga zuwa Asabar da Lahadi. Part-time ne, kuma ƙarfe 10 ne zuwa ƙarfe 2. Duk abin da kake so ka fahimta ka koya cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah za ka fahimta kuma za ka goge, za ka gane. Muna ba da darasi wanda baya huce wata 2, beginning wata 2, intermediate wata 2, advance. Muna da certificate wanda za mu baka cikin wayannan abubuwa da muka lissafa guda 3. Duk wanda matsayin karatunka ya tsaya a kai na aikin zane, to za mu baka. In ka haɗe gaba ɗaya a baka, in ka yi ɗaya ko 2 ma a baka, ya danganta da irin fahimtarka da ƙwarewarka. Muna fata duk wanda yake son koya, kar ya duba wani ba shi da ilimin, ko ba ka da ilimin Arabi ko na boko, sana'a ce, zo za ka fahimci abin da kake so ka dogara da kanka. Idan kuma kana da karatu ko professor ne kai, to zo dai, magana ce ta wani ilimi mai zaman kansa, za ka fahimci duk abin da kake so. Yanzu misali, iya koyarwa kuke ko kuma kuna gudanar da aikin a kamar
zan iya cewa a ɗauke ku je waje ku yi masa kwalliya ko kuma masallatai da sauransu, kuna irin wannan ne ko kuma a'a a iya makaranta kuke koyar da wannan fasaha da wannan ilimi? To ai shi ne ma ginshiƙin aikin. Muna zuwa masallatai, kowane irin masallatai, birni da ƙauye, da sauran jihohi. Za mu je mu gyara masallatai, mu musu rubutu da ado na zane na calligraphic da geometric. Za mu ƙawata shi. Haka manyan masarautu, haka kuma hotel, haka ma manyan gidaje. Duk irin nau'in zanen da kake so, na fentin wallpaper, engraving, ainihin POP, za ka gan su a cikin aikace-aikacenmu da muke sarrafawa. Alluna ne, jakunkuna ne, ɗinke-ɗinke ne, fatoci ne, tukwane ne, ƙwaure ne, duk wani abu dai da kake so ka dogara da shi, in dai akan abin da ya shafi harkar zane ne. In ka zo makaranta, abin da baka sani ba ma, baka yi tunanin yana cikin harkar zane-zane ba, za mu nuna maka shi, za mu koya maka shi insha Allah, wanda za ka dogara da kanka da shi. Da ina za a iya samun fom na wannan makaranta ga masu kallon wannan bidiyo wanda suke da sha'awa yadda ka faɗa, wanda suke da buƙatar za su zo su koyi wannan karatu, a ina za su samu wannan fom? To wannan fom dai duk wanda ya san Sani Mai Nage gidan kankara, to ya je gidan Dabino gidan kankara a Sani Mai Nage. Akwai ofis ɗin Chairman Board of Trustee Professor Abdallah Badamu. Za ka samu wannan fom wanda za ka karɓa, ka yi registration, kuma ka kuma zo ka ci gaba da wannan aiki, ko ka zo cibiyar harabar makarantar da ke nan unguwar Gabari, a nan kuna Gabari. Nan ma za ka samu fom ɗin, ka karɓa, ka registration, ka zo kuma ka fara gudanar da wannan aikace-aikace naka na zane-zane na calligraphy ko na geometric designs. Saboda haka duk lokacin da mutum ya tashi neman inda zai same mu, to ya zo wannan cibiyoyi guda biyu, ofis ɗin Chairman Professor Abdallah ko harabar makarantar a kwanar Gabari. Yawwa, masha Allah. Malam, ga masu kallon wannan bidiyo, masu sha'awar su zo su koyi wannan aiki, za su zo su samu ko wani contact, number waya, ko kuma wani adireshi da za su shiga, tunda yanzu lokaci ne na intanet. Za su iya tuntuɓa su duba su ga me wannan makaranta take yi da kuma ya yanayin tsarin su yake da sauransu, duk za su je su samu ƙarin bayani a can. Ko za ka iya gaya mana number waya da kuma handle da za a same ku? To duk wanda yake neman contact ɗinmu na wannan makaranta da wannan aikace-aikace namu, to ya zo ya duba, akwai namba 08033208384, akwai 08065575943. wayannan lambobi duk wanda ka kira za ka same mu. Sannan akwai shafukanmu na channels na intanet da muke amfani da shi, shine akwai Facebook, akwai Instagram, akwai TikTok. Wayannan in ka duba, in ka buɗo Mustapha Mu'azu ko kuma Gabari Calligraphy, to za ka samu gaba ɗaya dukkan irin aikace-aikacen da wannan makaranta take, kuma insha Allah za ka ƙara samun dukkan wani bayanai a tare da aikace-aikacen makaranta. Muna fata duk wanda dai yake da sha'awa, to ya biyo wannan tsari domin ya zo ya gabatar da kansa, ya kuma samu gwargwadon abin da yake so ya fahimta. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya yi mana jagora. Mun gode. Salamu alaikum. Masha Allah.